Assalamu alaikum, barka da warhaka masu neman ƙarin bayani akan product ɗinmu na gashi na manya. Kamar yadda kuka sani duk abin da muke haɗa kayanmu da shi herbal ne, wanda yana hana zubewar gashi, yana sanya baƙin gashi, yana sanya tsawon gashi da laushi. Ko da kanki virgin hair kike da shi, ki amfani da product ɗin nan za ki samu jin daɗin gashin ki, sannan yana hana warin gashi. Akwai wanda suna da gumin gashi, so amfani da wannan product ɗin zai taimaka wurin kawar da wannan matsalar. Abin da ke ciki shine akwai shampoo, which kun ga inda shampoo ɗin mu yake, kun gan shi shampoo ɗin kenan. Za ki wanke kai da shi, amma idan kika shafa ma gashin za ki bar shi like 5 minutes kunna ki wanke, sannan ki zo ki sa conditioner ɗin. Bayan kin saka conditioner ɗin za ki bar shi ma like 5 minutes, sannan ki zo ki wanke. Bayan kin wanke kin goge kan da towel. Wannan shine leave-in conditioner herbal water wanda za ki zo ki yayyafa ma gashin, sai ki ɗaure kan da towel. So idan ya kusa bushewa kuma za ki amfani da wannan hair cream ɗin ki shafa ma gashin. Idan kika shafa ma gashin, so zai hana gashin harhaɗewa. Ko da gashin ki yana cikin kuɗewa zai hana. Bayan wannan kuma, wannan bayan an gama kitso ake shafa edge and scalp oil na manya. Za ki shafa shi a cikin layin kitso ɗin da aka yi. So idan dai kina amfani da wannan product ɗin, ko kina da dandruff ko ƙurajen gashi ko matsalan karyewan gashi, duk matsalan da kika sani gashin ki yana da shi ko bai da matsala, wannan product ɗin yana da kyau ki neme shi ki amfani da shi, saboda abu ne mai amfani. Wannan containers ɗin 500 ml ne, wajen rubutawa ne aka rubuta 400 ml, amma 500 ml ne. Wannan ma 500 ml ce, amma wuce ga number kamfanin mu kuna gani. So wa'innan kaya idan dai har amfanin gashi kike so, to an gama insha Allah.